subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun wajen da kuma kai gaskiya fa garin nan ta cuta. Allah kai ga ga harawa. Amin ko bai ci baya sha yunwa. A'a ko bai ci ba dai ya ci bugu. Ba dai muna kan hanyar nan ba. Ka ji inda ciki na yanzu yake wani kogi yanda ka san transformer ne a ciki. To mu dai talaka dai bawan Allah. Allah ya kawo mana yanda za a yi. Amin sun ma amin. Amma dai gaskiya kasan nan dai sai Allah. Wallahi akwai gyara. Ba kaɗan ba. Ba kaɗan ba gyara. Malam Abul Hikima. Iya? Ina gaya ma ko? Yanzu talaka sai a hankali. Ba mai taimaka mai. Shi za gwara ma ka tashi ka je ka nema. Ai yanzu ma ko ka neman ma da kira kai yau kai ko haram kake nema da kira zaka same ta. Haram ma wannan. Wai yanzu haram ma bin da ake amma fa gudu take da ku idan ana wa'azi kar a ci haram din nan kar a ci amma yanzu bin ma haram din da ake tana guduwa. Allah. Ba a kan hanya ne muke ba? Amin. Bari ka ga abin da zai faru. Na fulani. Yaya? Kanunku. Yawa. Yawa bana da Yawa ya gida. Ya sai na. Wallahi. Na ne mu ya. Sai na. Ko kun san inda ake sai da wannan abun nan mai daɗi. Alkaki. Alkaki. Wannan abun nan din nan. Na mai daɗin nan. Alkaki dai wanda dai ku dai fulani dai kuke bala'in so. Yawwa. To na sani kana ji? Da ma gyaɗa ne ko kudi? Alkaki dai. Yanzu dai ka san dai yanzu ba za a samu alkaki ba. Kana ji? Yawwa zauna. Ba za a samu alkaki ba yanzu. Amma akwai kosai da buredi. Na ga inda ake sai da kosai da buredi. Abinda za a yi tunda ba a samu alkaki ba. To ka san dai ba fulatani da kosai da buredi. Yawwa to kosai da buredi dai za a samu yanzu sai a je a so maka. Kawo kuɗin ka yanzu na aje a so maka. To amma a ina ake sai da shi? A'a. Kai shiru kuɗi kawai za ka ba mu yanzu mu so maka. A'a. Ku je dai ku sayo ku dawo. A'a da kuɗin ma za mu siyo ba? Kaman ya ba kai kake bukata ba? Za ka kawo mu je mu so ma ka zauna a nan ka jira mu kuma ka ce wani wai mu je mu so? Ɗan fillo. Haka fa ranar ma da aka yi mun na je sayan burodi. Wancan kwanan ne ko ina ne burodi na je saya aka yi min haka. A'a dan fulani mu ai ba su bane ai mu ba ga mu gaje mu kana gani kuma mun tsaya da kuma ka ce za mu yi zamba? Ai ba zai yiwu ba ai. Ka zage man. Ka kawo yanzu mu je mu so mu dawo. A'a. Kai dan fulani Ina jin kana ji? Buhun ubanka. Kai. Na ce buhun ubanka. a'a Kai dan ubanka. Barayi ne. Tunda an biyo ka ta lalama ba kai ba sai a bi ka ta tsiya ai. Yawwa kama can ajiyu. Wai ina mai aje kudin ne. Kai. Barawo ne sai barawo. Barawo ne sata yayi. Sata yayi. barawo. Sata yayi gashi na Barawo ne. Kaga kina? Ƙarya wallahi ƙarya ne. Gaskiya ne. Ƙarya ne. Wallahi. To ku ban da shi. Nan da yake bai barawo ne ga mun karba abin da sata za mu maida mai shi yanzu nan. Mu ne za mu je maida wannan karka bai shege ka tuban shi. Kai mu je. Wannan an filan wai yan iska ne. Wallahi Zan yi maganin ka. ai Me ka sata musu? wallahi ƙarya ne. Ya to akai. Suna so su kwace mun kuɗi ne. Za su bace ma kuɗi. Gashi na burodi da lemu. Ka burodi da lemu. Su Dama kwace rasi ma? kwace ne za su yi min. Kwace. Ga kuɗi ne baba ya aike ni. Kwace rasi ma? Shi ne tumur baka faɗa mun bashi da suka wuce? Wannan bakin mugu ne wannan. Nuna. Ka taso ku da wannan. Zauna nan. To ka garin yara su kwace ma kuɗi. Kawai na je zan sayi yanzu nan zan je sayi alkaki ne suka ga kuɗi nan aljihu. Suna so in ba su. Yanzu sun karba? Sun karba kuɗin? Sun karɓa. Bannawa. Eh? Kamar na ce. Su kenan? Su ne kawai. Bar nan to. Ka tashi kamar na ce. Ban gane ba. Oke ba za ka wuce.
tashi ka bar na ce ka sake dawowa nan sai na fafe ma ciki daman na neman daman na siga amma oga yaya Allah wani aiki ne nake so ka yi min. aiki Kamar Kaga wayannan mutanen eh kuɗi na zaka an san mun wurin su. Kuɗi da suka kwashe mun. ke za a san maka Zan biya ka. shege dan fulani shegen yaro za ka biya ni ko to ni kuma nawa za ka ban nawa ne nawa ciki na karbo su Zan baka wannan. shegen yaro ya yi kyau amma wannan A'a. Ka dai je ka dawo. na ce kawo nan je nemo su A'a. Kai, wannan fa na babanmu ne fa. wannan mana yanzu ma kadan ma mutanen ba ciya ma ne da su ma kuwa ni fa gaskiya fa ni fa ba ka san su ma Ban kuɗi na to. bari ko ya mushi wayo kawai zauna da shi anan na wuce zauna nan bari in je nemo su ka zauna ka jira ni bari in je nemo su yayi dan fulani kai kwanciyar ka da kukanka kwanciyar ka da kukanka Kai! Wayo Allah! Wallahi ya cuce ni! Kudin baba ne fa! Awara, burodi, alkaki.